arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Godiya muke Allah da ka sa nutsuwa cikin lamuranmu. Rabbana muna roƙonka ka ƙara kiyaye imaninmu. Mu guje wa dukkan al'amarin da zai samu kasar kanmu. Zaman lafiya jarinmu shi zai samu riski riba babba. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Zanga-zanga ba za ne ba, zaman lafiya shine burina. Shi za ya sa in samu salama in zauna kalau cikin dangina. Ina da hankali ban hura wuta dan ta gona kan ɗakina. Ina kiran matasa kar mu zamo masu sawa ruhi gaba. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Ina daɗin asara yau kai wa wani gobe kai ma aima. Wallahi yin hakan cutar kai ne, kar mu sawa ruhi kyama. Rana guda a gona abin da ka ɗau shekaru kana kan nema. To yin hakan faɗa mini riba da shi, ku zo ku bani amsa babba. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Kasa ta bar alfahari na, kai uwa uba yankina. Me za ya sani inda ki kirji dan musguna wa al'umma na. Ina kiran matasa yayuna da kankana hada da sa'ana. Mu dinga kai tunani nesa, musiba bata ajiri baba. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. An kwana dukiyoyin al'umma babu gaira babu dalili. Hada rayuka an salwantar ga yawan asarar jalli. Yan arewa kun burge da kuka yi hakuri a kowane hali. Wanda dai ya zalunce ka ba a ki zuwa gaban Allah ba. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Sani liya ne yayi kiran mutan kudu da arewa. Zaman mu lafiya shine riba, sai ku zo mu kara kulawa. Yawan rigingimu bai sa nasara, baya za a yau komawa. Sakon Ismail Siti ya zo don ya jinjina wa arewa. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine burin mu. Yan arewa kun burge tarbiyyar ku ba ta bar tarba ba. Gashi yau gari ya waye muna harkar mu ba cutarwa. Zanga-zanga ba za mu yi ba, zaman lafiya shine